تأثير ما هي هي annabun rahama karbu ba pancin mahaifiyar mu ba danni ba annabun rahama karbu ba pancin mahaifiyar mu ba danni ba ya ilahu tabaraka allah zur jalalu makajin kuwa sarkin da yayi mutane a ciki yayin mai hankali yayi wawa kowanne ya samu sari kar mutuwa wata ran sai gawa da mutuwa tana jalewa da ba ta daukin wa aiki na ba Allah kai salati dadi da kare a gummaji jan hali Na faɗan amina tutun nan wanda ke maganin matsaloli Kashi falgun mata ayun kama da yanka cikin wani hali Ba dan da kai ba annaba ai da rayuwa ba ta san masaya ba A cikin salatin na sanyo shurafahu abokan juna mazan su har da mata yi mata yin zumunci dare ko rana to a cikin salatin rabbi ka sadadin sahaban kakana tunda da su waliyan Allah ni ba zan taba karewa ba Sinan da nayi wada hadiyayyan bayi Wata waka ce yau sanyi da za ta sanya jiki yayi sanyi Ta'aziyya ce ta rashin Maryamu da ruwa mai sanyi Duk wanda ya san ta ya san an yi rashi ba dan karami ba Kafin yi nisa ne a cikin wannan waƙar hikima ni tambayar da wasu suke yi shine wai shin wane ne ni ba alfahari a cikin magana ta kun ji sharifi ne ni na ne kun Maryamu da da sharifiya ba faɗin ƙarya ba A cikin ƴaƴanta kuwa ni ne na tsaron su ku gane kuma kuma ni ne dan auta a maza lallai maganar yayi girma mutum takwas suke a gabana sai mata biyu hannun dama waɗanda ni na girma kenan su ba su samu sanin kanne ba Hakuri domin famin yi rashin jargata Dole ne mu turi rashin dada da mazan mu zuwa har mata Ita yin du'a'i dan neman rahamar Allah a gare ta Duk da dai ta samu cikawa ba ta bar kiran ma'aiki na ba Na kwanaki zuwa wasu sati Kanwar Mutsalatu ke ta kula da ita ba sakon kominti Faruwan haka suna kyos ina latiya masu ado da salati Ina nan a zaune ban san jikin mahaifiyarmu yayi tsanani ba Ciwanya ne matsananta hankula duka sun zazza su Sai aka yi wa yayana na turwaya a Abuja ya taso Dama kan yi zo an kai ta asibitin jama'a duka sun so A ce ni ma ina gun tare da isa ba wai yaban hali ba Ranar Lahadi ni
kadai ina cikin safiya sai na ji an kira ni cikin waya sai na samu wuri na tsaya dan jinji da na gaya yana turne ya kira ni sai da na yi kadawar hanci domin daga jin yanayi na na san bai yi kiran banza ba Senajiya ce da da tana nemana yace in zo tana asubuta a kwanci sai na ji ba karfi na cikin daren na so tafiya jos dan in amsa kiran dada na amma Allah yake yarda na kwana ba da san raina ba washe gari da sassafe sai na kama hanyar zuwa birni na na tafi jos cikin gaggawa dan na amsa kiran dada na da na sauka wucewa na yi zuwa gida na aji kaya na babu tsaitsaye hawa na tafi asubuhi ba da jin daɗi ba da zuwa na sai dada ta ce da ni sala ashe za mu gana na ce mata dada sannu iya jiki da tsaya kallo na ta ce min sala jiki ya yi sauki sai ta dada duba na a nan gurin muka yi wasu zance ni da ita ba faɗin ƙarya ba zuwa na sai dada ta ce da ni sala ashe za mu gana na ce mata dada sannu ya jiki ta tsaya kallo na ta ce man sala jiki ya yi sauki sai ta dada duba na a nan gurin muka yi wasu zance ni da ita ba faɗin ƙarya ba nan gurin na ce mata dada ki gafarta min laifi na da wanda na sani da na koyi yau gare ki nake duba na take take ta ce da ni na gafarta ma yata na Allah ma yana shaida zuciya guda na yi karɓar su ba dada ta ce da ni sala ba kai kadai ba nake yi wa fata da duka yan uwanka na rayi na tsiri da murtala yan gata hadda ma kanwarka salatu gata a kusa da kai mana fata duk Allah ya yi muku albarka ba za ku ci yin karku ba dada ta ce da ni sala ba kai kadai ba nake yi wa fata da duka yan uwanka na rayi Nasir da Murtala yan gata hadda ma kanwarka Salatu gata a kusa da kai ba na fata duk Allah ya yi muku albarka ba za ku ci yin karku ba wana wuce da wannan zance sai jikin dada ya dada zafi gane muke kamar ba za ta kai ba dan lamarin ya yi ƙarfi bayan juma'a sai ga tangarau da lafiya jiki ya yi ƙarfi har muka yi sayin wasanmu da dariya ba da rudani ba
wannan zance sai jikin da daya da zafi gane muke kamar ba za ta kai ba dan lamarin yayi karfi bayan juma'a sai ga sangarau da lafiya jiki yayi karfi har mu kai sayin wasan mu da dariya ba da rudani ba Asabar sai baba yanzu ya tashi ni daga bacci tunda sassafe da na tashi sai na garansa kamar ya baci ya ce mun tashi kan je asibiti da jiki yayi tashi a nan gurin na tashi da sauri barcin ban iya kowawa ba na kasa zama na fito waje gummar talana jim kadan sai nasirin ba ya fito ya ce da mu ku zo kannina da murtala ya je sai nasiri ya ce mu dau hakuri ikiwana dama bi ganin haka nan ban je gaban sa da yayana ba muka gane cewa mahaifiyarmu da fasahi yayi iko sai Allah sarki dukan yadda yake so yayi da na ga murtala na kuka sai na ce hakuri za ka yi ina rarrashin sa ban san sanda na faɗi su manne ba muka gane cewa mahaifiyarmu da fasahi yayi iko sai Allah sarki dukan yadda yake so yayi da na ga murtala na kuka sai na ce hakuri za ka yi ina rarrashin sa ban san sanda na faɗi su manne ba ba safiya daga asubutin ita ce ko ta dauke ta zuwa gida gurin mata wanka gefen gado cikin dakinta na ce wa Nasiru ustazu kudin asubutin da an kimanta ya ce sun ce sun yafe su ma ba su karɓu ko kwabo ɗaya shal ba Gwaggo su suka yi mata wanka har sutura ta kamala na gode Allah sarkin sharifai shi ne ya yi mata sallah bayan idar da sallah Aliyu sufi ya hauyen zikirin Allah shi da sani har aka kunne ta ba su je na yin zikiri ba karbu bakwancin mahaifiyar mu ba dan ni ba annabin rahama karbu bakwancin mahaifiyar mu ba dan ni ba Gwaggo su suka yi mata wanka har sutura ta kamala na gode Allah sarkin sharifai shi ne ya yi mata sallah na gode Allah sarkin sharifai shi ne ya yi mata sallah na gode Allah sarkin sharifai shi ne ya yi mata sallah bayan idar da sallah Aliyu sufi ya hauyen zikirin Allah shi da sani har aka binne ta ba su je na yin zikiri ba yabon gwani ya zamto da ina gwanin wani ni ganawa dama a halin baitin rasulu a gidanku nake hutawa sarkin sharifai kamun komai godiya nake miƙawa da ni da duk na tare da ni ba ka rike mi irin rukun wasa ba ba
ganin faira kannin ka jarumi da halin girma cewa Abubakar da Hafiya ce ta yar uwa nake mika ma sannan da godiya da irin alkhairan da kai mana da dama da Alhaji Ibrahim kanin ka ciki ba zan manta ba sanan kalmar shahada babanmu mai kaunar mahamudi dan baiwa sharifin Allah malam Yakubu mai tauhidi sannu baba ya hakuri na uwar gidanka wacce ba ta kaidi wacce kai yi wa shida ba ta yi wa aure rukun wasa ba Annabin rahama karbu bakwancin mahaifiyarmu Maryamu dada. Annabin rahama karbu bakwancin mahaifiyarmu Barani ba. Annabin rahama karbu bakwancin mahaifiyarmu Barani ba. Dada kai mana tarbiya ba ta bar mu komai lalace ba. Mun samu tarbiyyar da duk ɗan halas ba zai mana turba ba ta raba ƴaƴanta da wanda ba ita ta haifa ba shi ya sa rashinta ya zamba mu ƴaƴanta kawai ya taɓa ba saurare nan zan kwana a cikin wannan ta'aziyya Sharif Salajus ne kanin suna suru yayan sarkaiya wanda yake lafiyan bare-bare da zama ta haɗin soyayya soyayyar ma'aiki ce ta haɗa mu don ku ba siyasa ce ba Karshe gaisuwa zan miko a ƴan uwanmu gaba ɗaya akwai su da dama ba na iya faɗo su da daidai malamai suna nan da shehunan ɗariƙa nan muridai gaba ɗaya ɗanan dukkan sha'iranmu suna nan balle uwa uba shurfa wa a ranan ba kaɗan suka zo ba